Fitacciyar jarumar Kannywood Rahama Sadau ta fitar da wasu zafafan hotunanta a shafinta na sadar zumunta, inda ta samu martani daga manya-manyan mutane da kuma wasu daga cikin jarumai abokan sana'arta na Kannywood da cewa waɗannan hotunan da ta wallafa bai dace ba. Daga cikin hotunan akwai hoton da ya fi muni. Wannan hoton shine wanda kuke gani a yanzu, ana ganin ƙirjinta a baya. Mutane da yawa sun yi tsokaci da cewa matsayinta na 'ya musulma bai dace a ce ta fitar da wannan ba. Kafin nan an tuntuɓe ta inda aka yi fira da ita, take cewa gashi kamar haka. Okay. Salamu alaikum, sunana Rahama Sadau. Ina yin wannan bidiyon ne saboda in yi magana akan abubuwan da suka faru a kwana ɗaya da kwana biyu da suka wuce. Abu ya taso akan hoton da na saka, kuma abun ba mai daɗi ba ne, kuma duk wanda ya sani yake bi na ya san cewa ba zan taɓa yin abin nan har cikin zuciyata ba kuma da niyyar, ban kuma saka wannan hoto da niyyar abin da ya faru ba. Hasali ma ban ma san ya faru ba sai da aka kira ni aka fara gaya min cewa ga abin da yake faruwa. Ni musulma ce, iyayena musulmai ne, dangina gaba ɗaya musulmai ne. Ba zan taɓa yin wani abu da zai taɓa musulunci ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutanen, ko kuma in ce mutumin da yi wannan furicin a ƙasan hotona, duka idan muna bibiyan abin da yake faruwa a duniya mun san cewa muna cikin wani situation yanzu da ake yakar musulmai. So mutum yana neman wani gaba ne kawai da zai samu ya ci mutuncin musulunci, sai kuma kaddara ta fada a kan hotona. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ta yakan abubuwan da ke faruwa a Faransa. Duk wanda yake bina zai gani. To masu sauraro, kuna dai jin abin da jarumar Rahama Sadau ke cewa, wanda kuma muƙaddari ne ga dukkan musulmi, babu wanda zai tsallake wa ƙaddarar Ubangiji. Ita karan kanta abin bata yi zata zai zama haka ba, tunda kun ji ta faɗa da kanta cewa tana ɗaya daga cikin waɗanda ke yaƙar abin da ke faruwa a Amurka dangane da wani ɓatanci da aka yi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafin nan bari ku da jin ta bakin jarumar, inda ta kai ƙarshen wannan bidiyon take neman yafiya ga 'yan uwa musulmai da su yafi mata. Wani gaba ne kawai da zai samu ya ci mutuncin musulunci, sai kuma kaddara ta fada a kan hotona. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ta yakan abubuwan da ke faruwa a Faransa. Duk wanda yake bina zai gani. Ni ba mahaukaciya ba ne, ba ni da dalilin da zai sa in yi supporting ko kuma in bi wannan abin da wancan ya je rubuta a ƙasan hotuna. Amma dai kaddara ya riga fata. Duk ma dai abin da ya faru ne a dalili na. Ina mai bawa daukashin al'umma haƙuri. Wannan abin ya fi min ciwo fiye da komai, ya fi min ciwo fiye da kowa. Don Allah a yi haƙuri, Allah ya kare. Mu yi haƙuri, mu dinga yi wa juna adalci. Don Allah, na gode. Wannan abu ya fi min ciwo fiye da komai a duniya. Ina ba wa ɗaukacin Hausawa, abokan aikina da musulmai gaba ɗaya na duniya haƙuri akan abin da ya faru. Kuma in Allah ya yarda hakan ba za ta taɓa faruwa ba, ba zai sake faruwa ba in Allah ya yarda. To jama'a, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyon da ta wallafa, inda take neman yafiya ga jama'a musulmai baki ɗaya. Ubangiji Allah ya karɓi tubanta, Allah Ubangiji ya kuma ya ba ku haƙurin hucewa dangane da wannan hoton da ta wallafa a bisa kuskure, kuma
Allah Ubangiji ya yafe ma kowa kurakuransa baki ɗaya. Amin summa amin. Ku danna subscribe, kana ku danna alamun ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan